gaskiya ni babu abin da zan ce da Allah sai godiya da Allah ya bayyana min mahaifiyata. Gaskiya ne dama komai nisan jifa ai ƙasa yake dawowa. Kaga Dahiru gaskiya tsakani da Allah ban yarda da matan nan ba. Ya Allah ya haɗan da uwata ta gaskiya kuma ka zo ka dinga min wani kwana-kwana. Na san nan gidan wallahi ba za a rasa bindiga ba. Miki ba ruwa ne, Inspector. Wannan yaron takadiri ne sa. Amma yanzu na kamo ƴan uwansa da danginsa da iyayensa. Well, ya ce miki ke babarsa ce kuma kika yadda farar ɗaya ba ko Musa ba ki ba? Wai da gaske ɗanki ne dama wannan? Ya yadda ɗana ne shi. Wallahi tallahi akwai abin da suke shirya Allah. Ni ce nan tashi ka biyo ni mu je falo. A'a ba su ka tashi shi ba. Zo mu tafi kai. To billahi lazi la ilaha illa huwa abin da nake gaya miki da ke da ɗanki billahi lazi la ilaha illa huwa in na jefa ku cikin wata masifar wallahi baki isa kike fita ba. A'a yalla bai ba fa laifi muka yi aka kawo mu nan ba fa ba mu san hawa ba mu san sauka ba haka kawai aka tattaro mu ba aka kawo mu wajen nan fa. Yanzu kuna nufin DPO shirye muku kenan? A'a ba haka nake nufi ba. Ɗan gwamna zai dinga zuwar muku a YouTube channel mai suna na CBTV zai dinga zuwar muku a duk ranar Alhamis da misalin karfe 8 na dare na CBTV alfaharin al'umma.